dake irin wannan shiga tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza mu ma sai mu yi tunda an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza mu ma sai mu yi akwai hukunci hukunci a shari'a wanda yake ya tabbata daga cikin khususiya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kawai ne wannan abin ya shafi banda shi ba wanda ke ciki misali a alqur'ani yayin da Allah subhanahu wataala ya nuna muna matan take da aka haranta a aure su mansuratul nisa kenan hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum har zuwa karshen aya Allah ya nuna mana wa'annan mata ko daidaikun matan da aka haranta a aure su da aka zo cikin suratul ahzab sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati amlika wa banati ammatika wa banati khalik wa banati halatika allati hajarna ma'ak وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها جلتي خالصة لك من دون المؤمنين كي كوي أكباك وانا داما صار مؤمنين كوى باشي تكي داك با كوى نعبدية تبتكا عن نفس الله صلى الله عليه وسلم نزمو سنة كوى يتوكابا نعنسى مؤمرني لغا عن نفس الله صلى الله عليه وسلم كوي كذا سيأكا سامشي مزوان الله صلى الله عليه وسلم wani abu ya faru daga gare shi ya khalafa wannan sai mu gano cewa wannan daga cikin khususiya ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu an kayyade muna ba ma aure ya fi hudu annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi aure ya kai tara akwai wani dan iska da naji maganar shi yana cikin qur'aniyun ko shi wani hadisin ƙarya a cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aure tara yaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure tara alhalin qur'ani kuma ya ce فانكحوا ما تاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع قرآن يجي هدو أجي أن النبي صلى الله عليه وسلم يأي ترى كرياني كوي شيكي نسيب دولي شيزونا أن النبي صلى الله عليه وسلم يأي هو بمبرواني متون قاتو بايانا ونزي يجي يكوشي ينا كنشي أكن كرغنسا أزو أنا أجي ما أن النبي صلى الله عليه وسلم يأي يجي عليكم بكتاب الله كو بيننا وبينكم كتاب الله فما وجدنا فيه من حلال أحللناه وما وجدنا فيه من حرام أحرمناه جاء القرآن ديك هنمو أبين ديك حلال يجيك منا حلتاوى أبين ديك حرام منا حرمتاوى أنس الله يجي فقد حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله أنس الله يا حرم توسع بابي كما يندى الله يا حرم توسع بابي كما القرآن يجي منا دك أبين دي يزو منا دك أنس الله صلى الله عليه وسلم دك جكين القرآن دي دك الله ني وما آتاكم الرسول فخذوه دك أبين دي منزو يزو منا دك جكوريكي aka qur'ani na tabbatar mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani abin da yake bayi cikin alqur'ani wazkurna ma yutla fi bunyikum min ayatil lahi wal hikma kutuna da abin da ake karantawa a gidajenku na alqur'ani da sunna Allah subhanahu wa ta'ala cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin nasi ma nuzila ilayhim mun saukar maka tunatarwa domin kaiwa mutane bayanin alqur'ani mene ne tunatarwa sunna hadisai kenan da haka mutun jahilci yayi katutu akan sa she ga yafi kowa kuma ilimi sai ya dauko zance kawai yana ƙaryata magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa cikin wannan audio da naji ko ana cewa ko annabi sallallahu alaihi wasallam yafi son Aisha akan sauran matan shi gaba daya ji ƙarya alhalin Allah subhanahu wataala cewa in khiftum alla ta'dilu fawahida in ba ku iya adalci ku daya ya za ce annabi sallallahu alaihi wasallam yafi son Aisha kina annabi sallallahu alaihi wasallam ba adili bane kaga wannan jahili ne kuma wawa ne qur'ani ma bai san qur'ani ba wallahi duk wanda ke da irin wannan tunani ka fara duban shi ka gane cewa wannan sakarai ne bai san ma me yake yi ba cikin suratul nisa ya dauko wannan aya zai kafa hujja da shi ko Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahida in ba ku iya adalci ku yi daya daya suratul nisa inda ya karanta suran ya iya da ya ga ayan kuma dake bayani yake mai raddi Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum ba ku iyawa har abada ku yi aure tsakanin ku adalci tsakanin mata biyu Allah ya amfani da lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal
bayi yau gobe ma bayi kai aure biyu kai adalci wurin soyayya tsakanin mata biyu bayi daka adalcin farko da kace in ba ku iyawa ba wurin soyayya bane adalci ne wurin rabo da duk wani abin da yake bukatan wayannan matan amma soyayya wanda yake na zuci ba wanda zai iya raba mata biyu soyayya daidai Allah shi da ce walan sane ce tastati'u an ta'dilu bainan nisa ba ku iyawa har abada ku yi aure biyu kuma soyayyan mata biyu yayi daidai a zukatan ku ba za ku iya ba walau harastum ko kuna son haka ta menene ba so fala tamilu kullal maili fatazruha kal mu'allaqa kar ku karkata dan kun fi son wacce akan wance she ku koma wurin wance ku manta da wance ta zamo kaman wani abin da yake rataye ba a bukata sai ranan amfani shi an gama amfani kuma sai a manta da shi Allah ce kada ku yi haka kaga shi wannan din da ya san alqur'ani da bai karyata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai dan ganin Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahida kaga suratul nisa ya dauko ayan wanda kuma dake gwada ba batun soyayya ake ba shi ma cikin suratul nisa yake kaga bai ga muku duk wani zai ce muku qur'ani kawai zai aiki da shi ku ce kun ga babban batacce arne kuma wallahi domin qur'ani da kanshi ya zo ne da sanadi daga sahabbai aka sama qur'anin ba bisa ya fado dakin ka ba wasu suka ji bakin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ce wa'annan mutanen katta kenan ba su san komai ba ko ƴan kalakatu ƙarya ne kawai ba Allah ya ce ba alqur'ani kuma alqur'anin ba bisa ya fito ya fado ba wasu suka ji qur'anin bakin annabi sallallahu alaihi wasallam suka karanta su kuma suka ga ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sai ka ce a'a wannan ƙarya ne kuma ka tambaye su me yasa kuke sallah azfar raka'a hudu kaje ai wannan dai ya taho muna mutawatir tun zamanin annabi ana yi ne haka kanmu kana nan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani ba kan shi ne ƙarya ne kai baka gani ba Allah ya ce ai sallah alarace ma nan sallah addu'a ne ce ka ta addu'a kamar sallah mana indai kai wa kanka gaskiya domin sallolin da ake yi raka'a hudu raka'a uku raka'a biyu na ka samu shi kira'a da ake cikin sallah na ka samu yanda ake ya karanta fatiha karanta sura wayannan duka cikin sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da haka Allah ya kare mu